a tarihin duniya ba a taba yi ba a hana wani yin ibada a ɗakin Allah saboda wannan musiba. Idan ka duba hotunan harami za ka gani fetal, babu kowa, babu wanda yake bautar Allah a wurin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so fiye da ko'ina. Ba wanda yake samun damar shiga haramin Makka ya yi sujada ya bauta wa Allah, babu wanda yake samun damar yin dawafi a ɗakin Allah saboda wannan musiba. Mu muka janyo wa kanmu, wallahi Allah ba wai ya jarrabe mu da ita ne dan baya samu ba. A'a, mu muka janyo wa kanmu saboda barnan mu, saboda fasadi da muke aikatawa a doron ƙasa. Kuma wallahi Allah ba zai yaye mana ba zai janye mana ba sai mun canza. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Babu wanda ya isa ya janye mana wannan musibar face Allah, kuma ba zai janye ba sai mun koma zuwa gare shi, sai mun daina sako, sai mun tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. So da haka mu tuba zuwa ga Allah ya dan uwa, mu daina aikata sabon Allah, wallahi shine zamu zauna lafiya. Amma matukar zamu saba wa Allah, wallahi Allah ba zai wuce ba, yana jarraba mu da musibu da bala'i. Abu na biyu, na shigo na ji dan uwa Allah ya saka mishi da alkhairi, yana jan hankali akan waɗansu irin miyagun aƙidu da ake watsawa a cikin al'umma. Aƙidun cin zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zaginsa, wanda wasu daga cikin mabiya ɗariƙar Tijjaniya suke yi. ‘Ya'yansu ne asalin ɗariƙar abin da take koya mutane kenan. A zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, a ci mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallama akan wani shehi wanda darajarsa ba ta kai darajar kashin da takar manzon Allah ya taka. Musani wallahi summa tallahi babu yadda za a yi al'umma ta zauna lafiya ana cin zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu yadda za a yi a zauna lafiya ana cin zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana fada wa manzon Allah magana. Ba yadda za a yi al'umma ta zauna lafiya a haka. Wallahi me shiri na ɗaukan musibu da bala'ai nau'i matukar ba a daina cin zarafin manzon Allah a cikin mu ba. Duk da cewa Allah ya saka gwamnati da alkhairi, ta yi abin da ya kamata akan wannan mutum tun daga lokacin da ya faɗi maganganun da ya faɗa zuwa yanzu. An yanke masa hukuncin kisa a cikin da aka same shi, amma kuma abin mamakin shine an neme shi a rasa. Wanda kuma dama wannan ɗabi'a ce ta shugabanninsu, ba yau aka fara irin wannan ba. Wani ya yi ɓatanci ga addini, a kai shi kotu a yanke masa hukuncin kisa, a samu wani daga cikin jigajigan wannan ɗariƙar ya sa a ɗauke shi a ɓoye shi, ba za a dawo da shi ba sai an manta da wannan magana. An yi ba ɗaya ba biyu ba, kuma mun sani mun san suwaye suke yin wannan. Shi yasa Allah ya saka wa matasan unguwar da abin ya faru da alkhairi. Lokacin da ya yi wannan faramfaniyar sun ɗauki doka a hannu, kuma wannan kamar izina ne ga gwamnati ta fahimci cewa matukar ba za a daina cin zarafin addini ba, to in ana cin zarafin addini hukuma na barin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Barin ba zai haifar da ɗa mai ido, domin da akwai matasa masu kishin addini, masu san annabi da gaske, wanda wallahi ba za a dinga taɓa annabi suna bari a zauna lafiya. Sun je sun yi wa gidan wannan mutumin kaca-kaca, wallahi muna goyon bayansu. Allah ya saka musu da alkhairi. Idan hukuma ba ta son rikici, ba ta son tashin hankali, to ta ɗauki mataki akan irin waɗannan tsinannun mutanen masu yankakken baya marasa albarka. Amma matuƙar hukuma ba za ta ɗauki mataki a kansu ba, za su ci zarafin addininmu, su ci zarafin annabinmu, su fifita wani ɗan iska akan annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi sun matallahi ba za a zauna lafiya ba, kuma ba za mu dinga yin shiru ba. So da yawa idan irin wannan ta faru, malamai su suke tausa mabiya. Malamai su suke hana matasa ɗaukar doka a hannu, saboda ɗaukar doka a hannu ba koyarwa addini ba ne ba. Ɗaukar doka a hannu ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Shi yasa ake tausar juna, ake yin haƙuri. Abin da bacin rai da takaici, mutumin da ya fi kowa daraja a kwatanta shi da wani mutumi ɗan damfara. Duk wanda ya san tarihinsa wallahi tantagariyar ɗan damfara ne. Amma a duka cin mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallama a kansa, kuma hukuma ta yi shiru, gwamnati ta yi shiru, to al'ummar annabi ba za su bari ba. Yadda annabi ya zama gata ga al'ummarsa, dole bayan rayuwarsa al'ummarsa su zama gata a kansa. Ba za mu ce ga abin da za a yi yanzu ba, amma ya kamata hukuma su sani
duk wanda yake da ikon ɗaukan wannan saƙon ya kai inda ya kamata ya ɗau saƙon ya kai inda ya kamata. Matuƙar za a dinga cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan waɗansu shehunan wata ɗarika, to wallahi za a kai matakin da mu kuma za mu ba wa magoya bayan annabi, masoyan annabi na gaskiya, za a kai lokacin da za mu ba su fatawa su kashe duk wani wanda ya ci mutuncin annabi, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Ba ƙarshe dai a kama mutum ba ko a ce za a kashe mutum sai me akan addinin ka in an kashe ka wallahi shahada. Su da ka ba masu a kai ga haka. Hukuma ta yi wa tufkar hanci, hukuma ta yi wa tufkar hanci. Akwai masu hankali daga cikinsu, akwai kuma mahaukata daga cikinsu wanda ƙoƙarin ba waɗannan mujirman mafaka suke yi, suna goyon bayansu suna ba su mafaka. To ya kamata a dakatar da wannan abin ya wuce hankali. Kuma an yi ba ɗaya ba, an yi ba biyu ba, an yi ba uku ba. Idan ana haƙuri akwai lokacin da ba za a iya yin haƙuri ba. Muna sane da wanda aka yi na ƙarshe, wanda daga shi aka yi wannan, wanda a cikin makwarari aka samu wani tsinanne ya ce inda Muhammadu zai taso daga kabarinsa na Madina sai mun taka wuyarsa akan Ibrahim Inyas. Ibrahim Inyas ɗin banza, Ibrahim Inyas ɗin wafi, ɗan damfara ɗin macuci. A kansa za a gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan magana. To musulunci bai koya mana zaki ba, da haka ba za mu sani kowa ba, amma akwai marhalar da za a kai za mu fito da mutum tsirara mu bayyana wa al'umma tarihinsa. Ba masu a kai ganin dan abu ba zai daɗi ba. So da haka muna kira ga babban murya ga hukuma, tun daga kan jami'an tsaro har zuwa gwamnati, akan su yi wa Allah, su yi wa girman Allah su jawo waɗannan mutanen kunne. Su yi wa Allah, su yi wa girman Allah su jawo waɗannan mutanen kunne. Su je can su bauta wa shehunansu, mu kuma su ban mana addininmu. Amma ba zai yiwu suna shirkarsu, suna ɓarnarsu da fasadinsu, kuma su zo su dinga cin duniyar addini ba za mu yadda da wannan ba. So da ya kamata a san abin da ya kamata a yi. In ba haka ba kuma idan aka ƙara aikata irin wannan a gaba, to duk abin da ya biyo baya gwamnati ta sani cewa ita ta ba da gudunmawa wajen yin haka. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزه الدين يا رب العالمين. اللهم امنا في اوطاننا واصلح ائمتنا وولاة امورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. يا الله wannan musiba da ka jarrabe bayanka da ita Allah ka yaye mana ita. Ya Allah dukkanin inda wannan cuta ta bulla a kasashen duniya, kasashen musulmai da na kafirai, ya Allah ka yaye wannan cuta. Ya Allah barazana ce wannan cutar ga bayanka, barazana ce ga addininka, barazana ce ga masu bauta maka. Ya Allah ka yayi mana wannan musiba. Ya Allah waɗanda abin ya shafa daga cikin musulmai, Allah ka sanya abin ya zama kafara a gare su. Waɗanda suka mutu daga cikin musulmai a dalilin wannan cuta, Allah ka sanya mutuwar ta zama shahada a gare su. Ya Allah ka gafarta mana zunubanmu. Ya Allah mun tuba mun koma zuwa gare ka. Ya Allah ka gafarta mana zunubanmu. Kai mana rahama ka da mu ubangijinmu. Ya Allah ba mu da gata, ba mu da hikima, ba mu da wayo face naka. Ya Allah mu makasanta ne zuwa gare ka. Masu rauni ne, masu neman taimakon ka da agajin ka. Ya Allah ka agaza mana. Ya Allah ka taimaka mana ka janye mana wannan musiba. Ya Allah ka taimaka mana ka janye mana wannan cuta. Ya Allah dukkanin wata cuta ko rashin lafiya da za ta zama barazana ga rayuwar mu ko ga ainihin wato lafiyar mu, ya Allah ka nisanta mu da ita. Allahumma inna na'udhu bika min al-barasi والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله أمركم بشيء الذي بدأ به نفسه وصلى عليه ملائكته وقال عز من قائل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين وأنا معهم بكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين عباد الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وقوموا إلى صلاتكم يا رسول الله.